to idan mace ta farga cewa yanzu mijina baya so ya rage kaunata ya rage soyayyar da yake mun baya tunanina yaya za ta yi kuma soyayya wani abu ne wanda ba a so shi a kasuwa kuma ta yi tunanin ta gano menene kasawarta wajen baya son ta kasa ganewa ta yi adan ta yi kwalliyar ta yi biyayyar ta yi da'ar ta yi addu'ar ta yi kiyamun lailin ta yi azumin litinin da alhamis duk dai baya son ta to sai ta yaya to shine sai Allah kawo maslaha fala junaha alaihi ma an yusliha bainahuma sulh babu laifi su sulhu a tsakaninsu da juna wa sulhu khair yin sulhun shi yafi alkhairi sama da a ce sulhu to duk lokacin da aka ce za a yi sulhu ma'ana za ta hakura da wani bangare na haƙƙinta kenan kar ta ce za ta nemi cikakken haƙƙinta a wajensa to wannan a yi sulhu din a zauna a haka yafi alkhairi saboda a ce an rabu musamman idan Allah ya bayar da zurriya